Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni a wannan lokaci. A bidiyon mu na baya mun yi bayani akan abin da ya shafi programming, yau kuma zan yi muku takaitaccen bayani akan programming language. So shi programming language shine yaren da ake faɗi ma kwamfuta abin da ake son ta yi. Asali kwamfuta ita tana gane 0 da 1 ne kadai, amma 0 da 1 ya yi ma mutum wahala ya ci gaba da faɗi ma kwamfuta abin da yake so ta yi. Shi yasa sai aka kirkiri programming languages waɗanda su ne suka fi kusa da yaren mutum. To idan kai amfani da programming language ka rubuta program, akwai wani abu da muke ce ma interpreter da compiler, su ne za su juya ma kwamfuta shi zuwa 0 da 1 sai ta fahimci me kake faɗi mata. To asali wanda ya fara kirkira a programming mace ce wanda ake ce ma Ada Lovelace tare da Charles Babbage, suka hada wani inji wanda ake ganin shine kwamfuta na farko. Wasu suna ganin kasantuwar mace ce ta kirkiri programming, dalilin haka yasa programming yake da wahala a fahimce shi, saboda da yawa a ɗabi'un mata zaka ga wasu suna da wahala a fahimci inda suka dosa. To akwai programmings da yawa waɗanda aka samu tun daga lokacin da ta nata har zuwa wannan lokaci. A wannan lokaci akwai programmings irin su Java, C++, C Sharp da programmings da yawa. So a bidiyon mu na gaba za mu tattauna mu ga wani programming ne ya fi cancanta a mai da hankali a kan shi a wannan lokacin, sannan menene dalilin da yasa muka ce shi ya fi cancanta a mai da hankali a kan shi. Assalamu alaikum, fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.